Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karatunmu na technical analysis part 1 mun tsaya a trading view inda na faɗa muku ta trading view ita ce manhajar da bature ya mana providing ya samar mana wadda za mu dinga yin analysis kuma za mu dinga samun ya mana providing tools bi ma'ana kayan aiki wanda in dai ba trading view din ba wata manhaja wadda take da su. So za mu shiga karatunmu na gaba, za mu shiga candlestick anatomy. Idan muka ce anatomy, kowa ya san anatomy kalma ce wadda take magana akan sassan jikin abu kamar yadda za mu ce human anatomy, sassan jikin mutum, to shi ma candlestick anatomy yana da sassan jiki. First, abinda muke fara lura da shi shine candlestick za ga ya zo kamar yadda muka san candle ɗinmu na zahiri, kamar yadda na faɗa mana cewa bature yana amfani da abinda muke amfani da shi yau da gobe, ko abinda muke gani ko abinda muka sani yau da gobe, da sa mana shi a karatu domin mu saurin fahimta. So candlestick anatomy yana farawa ne daga body, kamar yadda za ku gan shi a nan haka, body. Sannan yana da wicks, ko mu ce shadow, ko mu ce wutsiya da Hausa. Yana da upper wig, sannan yana da lower wig. So me body na candlestick yake nufi? Body na candlestick yana nuna maka lokacin da wannan candlestick din yayi open da lokacin kuma da yayi close, shine yake nuna maka body, gangar jikin candlestick. Shi kuma wicks na sama da na ƙasa suna nuna maka tsawon tafiyar da farashi ya yi ta ɓangaren sama tukunna sai ya dawo sai ya closing a daidai inda ya close ɗin nan. Sannan kuma shi ma wicks na ƙasa yana nuna maka cewa farashi sai da ya je haccan ƙasa tukunna sai masu siya sai suka danno masu siyarwa sai ya zo ya closing a inda ya closing. So ta yaya za mu gane opening price da kuma closing price na candlestick? Kamar yadda na faɗa muku, kallo na candlestick mu muke zaɓa, amma akwai wanda yake zuwa da shi, ma'ana default kenan, wanda yake zuwa a kai shine ja da kuma green. Duk wanda ya san ja ya san shi ja alama ce ta kamar dangerous, ko abin da yake kamar wani abu mara kyau yana faruwa ko kuma zai faru. So shi jan candlestick yana nuni ne da kasuwa tana sauka ƙasa, bi ma'ana masu siyarwa sun fi masu siya yawa, sai kasuwa sai ta sauka, kamar yadda muka yi magana a technical analysis part 1. Duk lokacin da masu siyarwa suka fi masu siya yawa, tabbas farashi zai sauka. Duk abin da ya zamanto an kawo shi a kasuwa, akwai shi available, kowa yana da shi available, abin nan ba za ka gan shi da daraja ba. Amma duk lokacin da aka ce babu shi a kasuwa, tabbas za ka same shi da daraja. To shi kuma green candlestick yana nuni ne da farashi yana tashi. So saboda haka shi green candlestick open price ɗinsa yana fara ne ta ƙasa. Kamar kai ne za ka hau matattakalar bene, dole ta step na farko za ka fara takawa ɗaf sai ka hau ka je sama. So saboda haka opening price na green candlestick inda yake nuni da cewa farashi yana tashi ta ƙasa yake open sai je close a sama. Shi kuma jan candlestick wanda yake nuna da cewa kasuwa tana sauka, ta sama yake open, kamar kai ne zaka duro daga sama ko zaka sako daga kan bene, ta step na sama zaka fara sakowa sannan ka zo ƙasa. Don haka shi jan candlestick opening price ɗinsa ta inda yake fara buɗewa ta sama ne sai ya zo ya closing a ƙasa. Su kuma wicks na faɗa muku kamar yadda suke a haka, na faɗa muku su wicks suna nuni ma da cewa farashi sai da ya je ainihin ƙasa tukunna sai masu siyarwa suka danno shi sai ya zo closing a inda ya closing. Shi kuma na sama yana nuna maka cewa sai da farashi ya je sama tukunna ya sauko, masu siyarwa suka danno shi ya sauko ya zo closing ana.
don haka can saman wicks na sama muna ce mai high, shine highest point inda farashi ya je, shi kuma kasa muna ce mai low, shine lowest point inda farashi ya je ta bangaren kasa. So candlestick shine abin da yake nuna mana cewa shine wanda yake nuna mana, na faɗa muku faɗa ne tsakanin masu siye da masu siyarwa. Duk wanda ya yi winin wannan faɗan to sai ka ga candlestick ya bayyana. Idan masu siye ne suka yi rinjaye masu siyarwa suka ci wannan faɗan, candlestick zai zama green. Ko kuma masu siyarwa ne sellers su suka fi bias masu siya ƙarfi, tabbas farashi zai sauka, sai ka ga green candlestick. So green candlestick, koren candlestick kenan, yana nuna ma cewa masu siya sun fi ƙarfi, ja kuma yana nuna ma cewa masu siyarwa sun fi ƙarfi. So wannan shine candlestick anatomy, shine wannan sassan candlestick yanda yake. Ina fatan an gane. Bayan nan muna da ire-iren candlestick. Na faɗa muku kowane strategy kake amfani da shi, tabbas dole ana buƙatar sai ka san candlestick. Duk wani wanda kaga ya ci gaba ya samu nasara a wannan kasuwanci, tabbas ya san candlestick sosai. So yana da kyau ku fuskance maganganun da zan yi akan wannan bangaren. Candlestick muna da su sun rabu gida uku. Akwai single candlestick da suke zuwa masu ɗaiɗai, wanda muke lura da guda ɗaya daga candlestick sai ya faɗa mana mai kasuwar zai iya faruwa. Sannan kuma akwai wanda suke zuwa biyu, wanda su guda biyu ne suke zuwa haɗe, sai mu gane cewa ga abin da suke so su faɗa mana. Tunda na faɗa muku shi candlestick yana faɗa mana abin da zai iya faruwa ne a kasuwa. Sannan akwai masu zuwa uku, su kuma uku muke haɗewa sai su faɗa mana abin da zai faru a kasuwa. So kamar yadda na faɗa muku, candlestick suna da matuƙar yawa. So a ɓangaren candlestick masu ɗaiɗai muna yi akwai waɗanda muka hawara, waɗanda su suke amfani a koda yaushe, su suka fi amfani, su muka fi amfani da su, muna kiransu da suna best single candlestick. Best single candlestick, tun da aka ce ma best, waɗanda suka fi amfani da su yau da gobe kenan. Sannan akwai best double candlestick, masu biyu kenan. Sannan akwai best triple candlestick, ɓangaren masu uku. So idan muka ɗauki ɓangaren best single candlestick, su ma sun rabu gida-gida. Farko muna da doji candlestick. Doji candlestick shi muna kiran shi da suna indecision candlestick ko kuma undecision candlestick. Candlestick ne wanda shi yana nuna mana tsakanin masu siye ko masu siyarwa ba wanda ya fi karfi. Haka kenan kasuwa dole ta tsaya a plate. Bi ma'ana ba ma amfani da doji candlestick gurin ya ce mana za a tashi ko za a sauka, sai dai ya faɗa ma cewa masu siya da masu siyarwa an samu balance a tsakani. Na haka sai mun jira mun candlestick inda zai fita a gaba, wanda za mu iya cewa ga inda kasuwa ta tafi. Na haka shi duka doji yana magana kan undecision ne, ba tabbaci a kasuwa, ba a san wanda ya fi karfi ba, buyers ne ko kuma sellers ne. So bangaren doji, farko muna da doji star, da ku gan shi zan samu hotunan su. Doji star, shi wannan doji star din da ku gan shi kamar star yake. Na haka shi ma baya za ga opening price da closing price din sa kusan sun zo daya. Na haka buyers da sellers, masu sayar masu sayarwa sun kusan karfin su ya zo daya. Sannan muna da four price za ku gan shi kamar minus. Shi wannan ma in dai ba a karamin time frame kaje ba, irin su 1 minute haka ko seconds, ba za ma ka gan shi a babban time frame ba. To shi ma yana nuna mana cewa masu siyarwa da masu siyarwa duk daya suke. Bayan nan muna da dragonfly doji. Da ku yana da lower shadow, ko kuma lower wick ɗinsa dogo ne gashi nan. Sannan ba shi da upper wick. Wannan shine dragonfly doji. Yana wannan wick din na ƙasa yana nan, sai da farashi har ya je can ƙasa, tukunai masu siya suka danno shi ya zo ya closing a kusan inda ya open.
so a wani bangare muna amfani da shi domin yana da dan wani significant haka, yana da dan wani tasiri a wani bangaren. Sannan akwai kuma gravestone doji, irin yadda kaga dragonfly haka yake, sai dai shi an juya shi za a gan shi a juye yake. Shi kuma offer week ɗinsa shi ne fi girma, na haka yana maka cewa sellers masu siyarwa ne suka danna farashi, da farashin sai da ya tafi haka wanda sai suka danna farashin ya je a closing a can kusan inda ya offer. Na haka shi ma akwai bangaren da muke amfani da shi waɗannan. Sannan muna da long leg doji. Long leg doji yana nuna maka cewa shi ne ke nuna maka ma typically cewa masu siya da masu siyarwa karfin su ɗaya, domin offer week ɗinsa da lower week duk sun zo kusan range, kusan tsayi ɗaya, kusan length ɗinsu tsayi ɗaya ne. Sannan opening price da close price kusan the same ne. Haka suna nuna cewa masu siya ko masu siyarwa babu wanda ya fi wani ƙarfi. Waɗannan su ne ɓangaren doji. Dukan suna magana akan farashi, masu siyawa ko masu siya ba wanda ya fi ƙarfi. Sannan muna da hama ta yi kama da guduma. Kalmar hama a turanci tana nufin guduma, to ta yi kama da guduma, bi ma'ana sai da farashi ya je can ƙasa tukunna sai masu siyarwa suka tura farashin ƙasa, kun gani, tukunna sai masu siya suka danno shi ya dawo sai closing ana. Na haka wannan hama din tana da matukar amfani, musamman idan ta bayyana a support level, za mu yi support a resistance, domin yana da matukar amfani. Ya kamata ma mu fara yin shi kafin mu zo nan, amma anyway zan yi bayanin shi da a gane. Sai me mun yi magana akan hama yanzu, ita ma tana ɗaya daga cikin best single candlestick. To muna da marabuzu, shine na uku. Marabuzu wani lokacin muna kiran shi da suna momentum candlestick, momentum candle, domin shi wani lokacin ba shi da offer shadow, ba shi da lower shadow ma, iya body ne. Wannan yana nuna maka akwai high pressure, walau buying pressure ne in ya zo a green, ko kuma selling pressure ne idan ya zo a ja. Tunda bai nuna ma week ba, week shine week na su suke nuna ma cewa shi da farashi ya je kaza tukunna yana. Shi wannan ba ma week din, full pressure ne akan shi, yana da karfi idan ya bayyana. Idan farashi yana tashi ne ka gama rabutu, to tabbas kasuwa akwai high probability na cewa za ta ci gaba da tashi ne. Idan kuma sauka ma take yi, cewa in ka gan shi yana nuna maka cewa kasuwa ta ci gaba da sauka. Shine marabuzu candlestick. Sannan muna da hanging man kamar yadda kaga hama haka yake, ba shi da bambanci, sai dai shi ja yake zuwa, kuma shi yana zuwa ne a resistance, wanda zan yi muku bayanin support and resistance yanzu. Bayan nan sannan muna da shooting star ita za ka kamar hama take, amma a jinkirce shi ne, kuma sannan ita ja take zuwa, kuma sannan ita a sama take zuwa bangaren resistance kenan. Shi kuma hama a ƙasa yawanci take zuwa. Sannan muna da inverted hammer, na manta ban yi bayani akan ta ba. Inverted hammer, ita ma inverted hammer tana zuwa bangaren support level ne, wanda tana nuni da cewa farashi zai tashi. Waɗannan su ne best single candlestick, best double candlestick. Su kuma double candlestick masu bibiyu suke zuwa, da haka su ma za mu ɗauki best daga cikin su, wanda muka fi amfani da su a koda yaushe. Kowane strategy kake amfani da su, yawanci mun fi amfani da wannan. Number 1 ana da engulfing candlestick. Duk inda ka ji kamar engulf, kamar wani abu ne ya covering wani, ko wani abu ne ya fi wani ƙarfi, shine engulfing candlestick. Za ku ga candlestick ne guda biyu, za ka ga me ɗaya ya zo ya haɗiye ɗayan gabaki ɗayan yana cikinsa, ya haɗiye shi. Ba dole sai ya haɗiye har wick ɗin ƙaramin ba, a'a, iya body ɗin ƙaramin shi za ku gani ya shiga cikin babban. Wannan shine engulfing, babban ya yi engulfing, ya rufe wancan ƙaramin.
za ku idan ya zo za ku ga ya rufe shi kamar yadda za ku gani a wannan hoton. Sai number 2 shine harami candlestick. Harami candlestick ne wanda ita kalma ta harami tana nufin Japanese kalma ce wadda tana nufin mace mai ciki. Mace mai ciki za ka ga ɗanta gashi nan a ciki da kuma ita ga ta nan, shi ma siffar shi a haka ta zo. Za ku ga babban candlestick sai kuma wani ƙaramin ya zo, za ku ga babban ya yi kwabarin wancan a daidai tsakiyar shi. Wani lokacin kuma yana ɗan bambanta wajen inda position din yake, amma za ku ga ya yi kwabarin ɗinsa kamar dai yadda za ka ga mace mai ciki. Ga ciki nan ya taho, ga kuma ita ainihin mahaifiya, ga kuma ɗan a gaba. So za ku ga haka shi ma harami candlestick yake. So harami candlestick da kuma engulfing candlestick duk me suke nuna? Engulfing candlestick yana nuna cewa yin farashi sauka yake, sai kaga engulfing candlestick babban candlestick ya zo ya yi engulfing wannan karamin, to tabbas yana nuna maka cewa farashi masu siya sun shigo cikin kasuwar, da haka sun ninka masu siyarwa yawa. Sun ninka masu siyarwa, shi za ga masu siyarwa a nan karamin candlestick ne sai babba ya zo ya bayyana, kaga an fi karfin masu siyarwa kenan. Haka zalika idan a sama ma ya bayyana, za ka ga green candlestick karami sai ja ya zo ƙato ya kwabarin wancan, haka yana maka cewa masu siyarwa sun fi yawa kenan. So muna da bearish engulfing shi ne yake zuwa a sama, sai bullish engulfing wanda kuma yake zuwa a ƙasa kenan. Shi kuma harami shi ma yana da bearish harami da kuma bullish harami. Bullish harami shine lokacin da kasuwar za ta tashi, lokacin da kasuwar za ta tashi, da ka ga kasuwar ta zo ƙasa sai candlestick jan candlestick ya zo bayyana, sai karami zo bayyana wanda wancan din ya kwabar din, sai yana nuna maka cewa masu siya sun shigo kasuwar. Da masu siyarwa ne kawai, sai masu siya suka shigo. Na haka next candle yana bayyana, inda green ne shi ma ya ci gaba da tafiya, to kasuwa ya ci gaba da tafiya. Wannan ya tabbatar maka da cewa wannan harami ne. Sannan haka a bearish harami ma haka, baka ga ya zo amma kasuwa tana cikin tashi, green candlestick sai ja ya zo ya bayyana, wannan green din ya kwabarin ɗinsa kamar yadda ku gani annan mutum, yana nuna maka cewa me da baya su ne masu siya ne kawai a kasuwa, na haka yanzu masu siyarwa sun shigo. Sai ka ɗan jira ka gani in wani candlestick babbai zo ya bayyana, shi ma kuma ja yana tabbatar ma da cewa farashi zai sauka. Ya zama maka wannan harami candlestick. Bayan nan wannan muna magana kan double candlestick ne, mun yi na farko da na biyu, engulfing candlestick da kuma harami candlestick. So bayan nan muna da tweezer top da kuma tweezer bottom. Ta yaya za a yi mu gane tweezer top da kuma tweezer bottom? Shi ma candlestick ne guda biyu, candlestick ne guda biyu suke zuwa, ta inda za ka ga farashi yana cikin sauka kawai sai wani candlestick sai ya zo ya bayyana a daidai inda wancan ya closing, shi kuma anan zai open, sannan kuma in ya tashi zai tafi ya tafi sama, ya je ya closing, ya rufe wancan inda wancan ya open. Yana nuna maka cewa masu siyan sun fi masu siyarwa ƙarfi. Na haka wannan shi ne tweezer, daga nan farashi zai tashi. Tweezer ba a lura da wicks ɗinsa, ana lura da closing price da kuma opening price, da lokacin da farashi ya je daidai support kenan, level na support. Na haka ɓangaren sama ma ɓangaren selling kenan, ɓangaren bearish haka shi dalika shi ma candlestick yana cikin tashi, green candle kana ta ganin green candlestick, sai wani ja ya zo ya opening a inda wannan green din ya close, tukunna sai ya tafi ya closing a inda wancan ya fi wancan shiga ƙasa ma, a inda wancan ya green din ya yi opening. Na haka ya nuna maka cewa masu siyarwa sun fi masu siya yawa a kasuwa, na haka farashi zai sauka. Wannan shine tweezer top da kuma tweezer bottom.
to bayan nan akwai na hudu, muna kiran shi da suna belt hold. Shi kuma ya yake, shi ma dai candlestick ne guda biyu, a inda za ka ga candlestick yana cikin sauka, kana ta ganin jan candlestick kasuwa tana ta sauka, sai kawai wani candlestick sai ya zo bayan na ƙarshe jan candlestick ya zo, sai green candlestick sai ya zo sai opening a ƙasan inda wancan ya close, tukunna sai ya har sai ya zo kusan tsakiya ko kusan ma sama inda wannan jan candlestick din ya yi opening, tukunna zai close a nan. Ya nuna maka cewa masu siya da ƙarfi sun shigo cikin kasuwa. Wannan shine a bullish belt hold. Sai bearish belt hold, shi ma farashi yana cikin tashi sama, green candlestick kenan yana cikin bayyana, sai wani ja sai ya zo bayyana a saman inda wannan na ƙarshen green candlestick nan ya close, sai ya zo ya open a nan, sannan kuma ya taho ƙasa har sai ya zo kusan tsakiya ko abin da ya fi tsakiya ma na inda wannan green candlestick ya yi open, tukunna zai close a nan. Ya nuna maka cewa masu siyarwa tabbas sun shigo cikin kasuwa. Shi candlestick yana da wani abu, bari in faɗa muku wani sirri na candlestick wanda in ka rike shi ba sai ka san sunan kowanne candlestick ba, amma yana da kyau dai ka rike waɗanda muke tunda su ne best. Muna magana ne akan faɗa tsakanin masu siye da masu siyarwa, don haka in dai candlestick yana kamar yadda muku bayani, in dai ta bangaren candlestick ne ba a bukatar sai ka san kowanne candlestick, a'a akwai wata hanya da muke bi ta gane cewa yaya candlestick shi yake gaba daya. In dai ka gane cewa faɗa ne yake yi tsakanin masu siya da masu siyarwa, to dole duk wanda ya fi karfi za ka ga candlestick din ya bambanta girman shi, musamman lokacin da muna support level ko muna resistance level. Wai menene support level ko kuma resistance level? Shi support level wani mataki ne a bangaren ƙasa wanda in farashi ya zo ya yi raba ya yi sauki, inda daga nan farashi kuma tashi zai yi, shine support. Daga kalmar ma za ku ji support. Shi kuma resistance wani mataki ne wanda idan farashi ya je gurin tabbas farashin ya yi tsada, daga nan kuma masu siyarwa za su shigo kasuwa sai su za su siyar da wannan kayan tun da ya riga ya yi tsada, da wanda suka riga suka siya za su siyar da shi, wanda sai farashi sai ya sauko. Shi support a resistance za ka ga farashi daga ya zo support sai ya tashi sai ya koma resistance, in zai resistance sai ya karo sai ya dawo support, haka zai ta yi. Wannan shi ne ake samun damar trading opportunity, daga ya zo support sai a siyar a bangaren resistance. So wannan shi ne support and resistance. Ga shi na bangaren wancan nan zan samu ku shi domin ku gane. So shi sa na ce muku candlestick da ko gani, duk candlestick da ko ga an faɗa akwai wanda yake bayyana bangaren support ko kuma wanda yake bayyana bangaren resistance. Wanda yake bayyana bangaren support shine muke cewa bullish. So kamar yadda na faɗa muku cewa shi duk candlestick da yake bayyana a ƙasa muna ce mai bullish candlestick, tunda kaga zai tashi kasuwanni. Duk wanda ya bayyana a support level, duk wanda ya bayyana kuma a resistance muna ce mai bearish candlestick. So a bangaren candlestick waɗannan single candlestick, double candlestick da kuma triple candlestick su ne iyakacin candlestick inda ya kamata a ce mun faɗa, kuma shi sa muka ce best, ba kowanne muka dauka daga ciki ba, muka dauki iya best wanda muke amfani da su a koda yaushe. Saura kuma indicators, su kuma indicators mu a matsayin mu na SMC traders gaskiya ba mu amfani da indicators, muna amfani da iya tsuran price, pure price action muke amfani da shi, supply and demand su muke amfani da su, ba mu amfani da indicators. Bangaren indicators muna da moving averages muna da su guda biyu, muna da simple moving average, muna da exponential moving average. Moving average ba komai bane ba illa layi ne kawai za ka gan shi akan chart wanda
idan ya crossing tsakaninsa da price yake ya danganta crossing na sama ne ko na ƙasa yake indicating farashi zai tashi ko kuma zai sauka. And then kuma muna da MACD wanda muke kiran shi na suna moving average, convergence, divergence, wanda muke amfani da shi da signal line da kuma histogram wajen gane cewa farashi zai tashi ne ko zai sauka. Waɗannan confluences ne, other confirmations ne a kasuwa muke lura da su, ba kawai muna amfani da confirmation guda ɗaya ba ne ba domin mu shiga kasuwa, muna amfani da su da yawa. Akwai relative strength index RSI wanda idan ya je 70% muna cewa farashi ya yi high da yawa, don haka farashi zai sauka in ya je over 70%. Sannan ya sauko zuwa below 30% shi ma muna cewa farashi ya sauka da yawa, musamman in farashi ya zo a daidai support level kuma ya bamu wani one of the indicators da muke amfani da su ko candlestick indicator tukunna ya kara mana confirmation inda yana below 30% shi ma muna iya siya, na kara mana confirmation mu siya a wannan din a lokacin. Sannan muna da Bollinger Band wanda shi kuma layi ne shi ma guda uku. Na sama ana kiran shi na suna upper band, na tsakiya kuma middle band, na ƙasa kuma lower band. Idan farashi ya haura upper band muna cewa farashi an sami overbought a kasuwa, an sai abin da yawa ko kuma abin ya yi tsada, na haka muna tunanin farashi zai sauko a lokacin, sai mu duba other confirmations, in ya tabbatar mana da haka sai mu siya. And then idan ya zo daidai middle band kuma ba volatility a kasuwan, tsuran kasuwan ne ba volatility. Bollinger Band yana nuna mana, yana indicating mana volatility ne a kasuwan. In farashi ya je more than above upper band akwai volatility, akwai buying overbought kenan. Sannan ya je kasa ma akwai oversold, in ya je kasa da lower band. In yana tsakiya kuma ba volatility a kasuwa, farashi yana tafiya iya tsurar wannan dinsa ba tare da volatility ba. Wannan shine Bollinger Band. Akwai sauran indicators, volume indicators da yawa wanda suke amfani da indicators sosai ne, suna amfani da su, amma mu ba mu amfani da su. Muna amfani da iya tsuran price action ne, supply and demand, da wasu kuma da yawa daga cikin other concept, wasu abubuwa da muke amfani da su a concept na supply and demand. Next video mu zai kasance akan market structure. Don haka wannan shine bidiyon ne shine kawo ƙarshen candlestick. Ina fatan an fahimta, abinda ba a fahimta ba za a iya tambayar mu a comment section. Sannan akwai wani suggestion ko gyara ko wani abu da muke wanda bai dace ba ko kuma wanda ya kamata a kawo gyara a ciki, to da Allah muna tsammanin jararrakinku da commentinku a comment section.